da ya tara ma wannan ɗaki na taro domin ƙaddamar da wannan kwamitoci guda biyu wanda za su yi bincike akan abubuwa waɗanda suka faru a baya, musamman harkoki na wancan gwamnati wanda ta yi shekara 8 kuma a lokacin ta aka yi abubuwa marasa daɗi wanda yake sun cutar da al'ummar jihar Kano, musamman abubuwa na kwashe dukiyoyin al'umma, kadarori na gwamnati wanda suka shafi fulotai musamman a makarantu da asibitoci da wurare daban-daban har da makabartu wanda aka je aka dinga kwashewa ana gine-gine marasa ma'ana. Haka kuma akwai kadarori da dama wanda ba ma a jihar Kano suke ba, akwai kadarori a Abuja, akwai kadarori a Lagos, akwai kadarori a Kaduna wanda yake ba gaira babu dalili, maimakon a bar wa talakawa ana samun kudaden shiga aka je aka kwashe su, wasu aka bar wa iyalai, wasu kuma aka je aka sai da su. Haka kuma a wannan lokaci kowa ya sani daga 2015 zuwa 2019 zuwa wannan zaɓe da ake na 2023 an yi amfani da 'yan ta'adda waɗanda yake sun cutar da al'ummar jihar Kano. An yi amfani da 'yan daba, an yi takin mutane, an farma mutane babu gaira babu dalili, musamman ranakun zaɓe an je an farma al'umma bayan Allah suna layin an farmu su an karkashe mutane. Da shugabanni na wannan kwamitoci na bincike guda biyu, kuma mun ɗauko ku ne gaba ɗaya saboda mun sani cewa ku mutane ne nagartattun mutane ne masu amana, jajirtattu, musamman waɗannan shugabanni alƙalai guda biyu waɗanda muka rantsa a wannan rana, Justice Faruk Lawan, Justice Zuwaira Yusuf Ali. Kowa ya san no nonsense justices ne a